a mata kin kai yar gatan arewa. Duniyar Kannywood, Duniyar Kannywood. Ai ta kowane hali dama kujerar nan tamu. Haba da ran. Kai ka ce haka mana. Cin zaɓe ta kowane hanya, kaga zai karya dokokin ƙasa da yawa. Kaga kashe rayukan jama'a, a ringizan ƙuri'u, sace akwatunan zaɓe, da su kansu masu zaɓen da ƙone-ƙone. Kaga kuma haka ya saba wa dokokin ƙasa. Duniyar Kannywood. Sunana Fatima Umar Mustapha daga Kwankwasiyya Reporters TV. Wannan shiri ne da gidan talabijin na Kwankwasiyya Reporters zai ringa kawo muku a duk sati. A cikin wannan shirin namu za mu ringa kawo muku wani da ake toyawa a duniyar masana'antar wasan kwaikwayo. Action! Action! In kin ga dama ki iya towa ba takalmi. Akan ne? Kai na! Na'am baba. Action! Action! Ni na haife ka kuma duk wani yanayi da ka shiga zan sani me ya dame ka. Kamar abin da ya shafi jarumai, marubuta, daukan nauyi, shiryawa, kai har ma da mawaka. Zuciya da burinta to ta sade da shi ya fi ke rike ne rike amanar ke rayuwar mu ta kai gaci. So zan aje wai a gurbinsa da yabo da kula na zo matakar zuciya da burinta to ta sade da shi ya fi ka rike ne rike amanar ka rayuwar mu ta kai gaci. Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kirarrashe ni, silar so na shiga babban karni. Idan gani ga ki sai in ji na farin ciki ya mai sabuwar amarya. Ku kasance tare da Kwankwasiyya Reporters TV domin ilmantarwa, nishadantarwa. To suwaye EFCC? Ai ni ne EFCC. Da ni shugaban kasa ya zauna aka kirkire ta. Sunan man ne bata. Ita EFCC. Ni ne sashi ne ai. Akwai People Redemption Party Department, akwai shashin international department, akwai bangaren shashin maganin gargajiya da aka kusa ofishin shugaban kasa, akwai kuma traveling agency da kuma faɗakarwa. Duk inda kaga wata musifa ta kashe-kashe, ta yaƙe-yaƙe, ta dabanci, ta sata, ta kidnapping, duka asalinta talauci ne da jahilci. Ko kuma ku sami mu a lambar waya kamar haka. Ko kuma a kafar sadarwa ta zamani, wato YouTube, Instagram, Twitter, Facebook ko kuma a WhatsApp. Kwankwasiyya Reporters, muryar talaka.